Malam ina gajiya. Ya fi lau. Ya gari. Alhamdulillah. An fito? An fito. To madalla. Madalla. Kai. Ina sani na kawo shi. Ina sani. Ganin sa nayi da jami'an tsaro da na lafiya ana ta faman artaba da shi akan sai ya tsallako. Ni da naga haka to sai bar motarsa a gurin. Sai ice muka da shi akan zai biya ni. Ni kuma sai na dauko shi. Ni kuma da na dauko shi sai na ce to ai bai kamata ba ni barin kawo shi gare ka. Abdullahi. Amma kai ka fi shauka. Amma kana sane gwamnatin tarayya ta ce a kiyaye shiga daga wannan jiha a shiga wannan daga wannan yanki ka fada wannan yanki. Aka kira mu masu masarautu aka kira mu aka ce mu jaddada mutane kunnan kashi ne da kai. Malam Audu, yanzu rashin mutuncin da za ka yi mana kenan a wannan ƙauyen? Ka ɗauko mutum daga gare sa ka san ka ce za ka shiga da shi kan birni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai ni bindi cikin bindi zai kai ni fa. Cikin birni? Cikin birni kuma ya? Kai inda ake ka je ba a wannan abun ne? A inda na baro can akwai mutane da yawa waɗanda suka kama a wajen har da abokina. Ayya. To sai an gwada ku. To da kai da shi ya dace a ɗauke ku a kai ku asibiti a domin a tantance kuna da abin ne ko ba ku da ita. To mu ma ba mu sha ba, ranka ya daɗe. Mu ma sai an auna mu sai an gwada mu tun da har ga ma ka rike hancinka. Allah ya taimake ka. Bai mai hannu da shi ba fa. Wallahi sai an gwada ka. Ku je da shi. A ku koma da shi. Ku koma da shi gurin hukumar. Ka koma da shi gurin hukumar. Kai office CNDCC ka kai. Wannan sako ne daga mai girma karamin minista ta babban birnin tarayyar Abuja wato Hajiya Ramatu Tijjani Aliyu domin yaƙi da cuta mai daƙile numfashi.